domin samun ingantattun littattafan Hausa Nobel na yaƙi da na soyayya, kai har ma da fina-finan Indiya da kuma fina-finan Hausa. Ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Kada ku manta ku yi like ɗin bidiyo ɗinmu, sannan ku je ƙasa domin ajiye muna comment ɗinku. Comment ɗinku, tambaya, buƙata ko kuma godiya domin ƙarfafa muna gwiwa. Sannan ga masu buƙatar su tura ma'ana sharing zuwa ga friends ɗinsu, za su ga arrow inda aka rubuta ma share, sai su danna alama ɗai, zai ba ku damar ku tura ga dukkanin wata kafar sadarwa da kuke amfani da ita. Mun gode da kallon tashar Zee Yar Fullo. Yau kwanakin 69 cif a gidan barista. A ranar misalin karfe 11 na safiyar Lahadi, barista tana zaune a bisa danin tana shan kofi. Hasta yayi labulen ɗakin sai arba da barista ta washe baki murna har a ranta. Faɗi take wai yau na yi farin gani, barista ta washe baki cike da tausayawa Hasta ke faɗin. Jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin da kuma gidan rediyon Garkuwa FM da wasu shirye-shiryensa akan Mega Hastis FM bisa zangon FM a nan birnin Sokoto suka ɗauki nauyin kawo muku. Littafin KETA HADDI na marubuciyar Asma'u Lami shine za mu ci gaba da karanto. Yau abokan da kowane zai ci gaba da tace muku shirin. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda na karanto muku cewar barista ta ci gaba da faɗin. A yanzu zaman nan da muka yi mun samu cases mabambanta aƙalla kusan guda 5 har da ba kuma wai sun ƙare ba ne, tunda kullum duniyar nan kwana ake ana tashi. Da hakan dole ta sa na faɗaɗa shirin. A maimakon alƙalai da kuma lauyoyi, za mu shigo da iyayen yara da abin da ya taɓa faruwa a kansu, da su kansu yaran zuwa malaman asibitoci da kuma mabambantan mutane, jama'ar gari wanda abin ya taɓa faruwa idanuwansa, saboda mu ji ta bakin kowa. Nan ne ma za mu kamo bakin zaren har mu kai ga gaci. Amma dan wani gyara da Justice Buda Tambari ya yi, ganin za a faɗa da zaman ya ce dole ne a shigo da 'ya'yan rariya, yanzu kuma littafin zai ci gaba. Abin nufi 'ya'yan da ake haifawa ana yasar da su a bisa titi. Don a cewar shi tarin gidajen marayu ya yi safa-safa da rabon 'ya'ya, musamman ta yadda jama'a da kuma gwamnatoci suke jan ƙafa game da yadda ake ba da tallafi. Likita ya jingina da bango yana faɗin, very good, lallai Justice Muda ya ba da shawara mai kyau, mai kuma nagarta. Aƙalla kwanan duniyar nan, idan kina bin jaridu da kuma kafafen yada labarai, za ki ji kisa-kisai daban-daban na tsintar jarirai. Wallahi wasu yaran ko cibiya ba a yanke musu, ake zubar da su. Barista ta ɗan muskuta ta kalli inda suke kwanci, sannan ta dawo da kallonta ga dakta tana faɗin, likita ya jikin nata? Ya juya ya kalli Hassu kafin ya dawo da kallonsa ga barista yana faɗin jiki kan alhamdulillah. Sakamakon gwaje-gwajen da aka yi mata ya fidda sakamako mai kyau. Dan ba mu ci karo da kashi 20 a cikin 100 ba. Kamar yadda kika bukata ne mai mata general check-up. Babu wasu lalurori masu tada hankali illa shagar malaria sai kuma typhoid da ya jima a cikinta. A ƙarshe kuma na gane damuwar da take shirin harbar zuciyarta, amma fa yunwa na shirin shiga jikinta. Da hakan mu ɗaura ta akan magungunan da suka dace, za mu kuma ci gaba da rage ta har nan da wasu 'yan kwanaki masu zuwa. Barista ta gyaɗa kai tare da faɗin sannu Dr. Kasim. Sun ɗan taɓa hira, a ƙarshe barista ta buƙaci da Dr. Kasim ya bata listin abubuwan da aka kashe. Ƙarshe suka yi sallama da Hassu tare da jaddada mata kulawa da kanta, musamman akan magani, rage tunani, uwa uba cin abinci a lokaci. A asibitin ta bargaji,
wadda za ta zauna da ita har zuwa lokacin da za a sallame ta. A kwanaki 4 da su Hasi suka yi asibiti, ta ji sauƙi garau. Idan kai baka lura ba, ba za ka ce ita ce ba. Akwai kulawa matuƙa daga likitocin har zuwa nas ɗin asibitin. Darin daɗawa ga kyakkyawar cima da take samu wacce ake kawowa daga gidan barista kullum sau 3. Banda kayayyakin marmari irin su lemu, ayaba, kankana da sauransu. Ga sutura masu tsada. Cikin ƙanƙanin lokaci hasken farin fatar Hasi ya fara bayyana, amma ƙarƙashin zuciyarta babu abin da ya canza daga da tarin bakin ciki da kuma ƙunar rai, sai ma abin da ya gaba. Don kuwa a halin da take a ciki, ta zurfafa shari'ar Saudatu da Dr. Barau. Shin cikin su waye mai nasara? Da ya zuciyar ta katse ta da faɗin, da ma ki cire su a cikin ranki don kuwa babu mai ƙaunar ki a cikin su. Kuma duk babu nagari a cikin su, munafukai ne dukansu. Kwana Hasi 6 aka sallame su, misalin karfe 6 na yammacin ranar direban gidan barista tare da ita kanta suka zo ɗaukar Hasi da Baba Gaji. Tana bakin gate ɗin gidan Baba Gaji take sace kallon fuskar Hasi. Da a nata tunanin Hasi za ta ruɗe ne kamar yadda sauran wasu baƙin suke idan an shigo da su ko kuma sun zo neman taimako, ko ita barista ne ta kawo su da kanta. Amma ga tsananin mamakin Gaji sai ta ga ita Hassan bata nuna wani tsoro ko kuma ƙauyanci ba. A maimakon hakan ma sai ta ga Hassan ta kauda fuskarta da kallon fasalin gidan, ta koma wasa da ƙasan gyalenta. Zuwa inda direba ya faka motar suka fito ga baki ɗayansu suna ƙoƙarin shiga falon. Amma Hassan ɗinta babu ma ko kalle-kallen nan na rashin sabo. Kai a cikin falon ma lafiyar kujera Tresita ta samu, ta yi wa kanta masauki tun kafin a bata izini. Sallar magariba kaɗai suka yi Gaji ta miƙe tana yi barista sai da safe haɗi da ba Hassan umarni su miƙe su tafi gida inda ake sauke ire-irensu. Kausar ɗin ma duk wasu masu yi wa barista hidima a can gidan Mama Habi suke. Barista ta ɗan dubi Gaji ta mai da ganinta ga Hassan wacce tuni ta miƙe tana gyara lullubinta, lokaci guda kuma ta mai da kanta ga agogon ɗakin tana faɗin, a bar mana Hafsat a nan. Gaji ta kalli Hassan lokaci guda kuma ta mai da kallonta ga barista da ke sauke kai. Mamaki al'ajabi sun cika ta. Ita dai a iya saninta wannan katafaren gidan na barista ne da manjo mijinta sai kuma 'ya'yansu. Tun bayan ritaya ne daga aiki suka dawo inda suke tara wanda barista za ta bari ya kwana a cikin gidan ko da kuwa wasu ne suka zo da ƙauyen su. Cikin al'ajabi Gaji ta bar gidan. Kwana 9 bayan dawowa
Hmm? Alkwarin na nan.
da kika yi game da mutanen da na buga miki lissafi da su. Na yi miki alƙawarin taimaka ma rayuwarki har sai inda ƙarfina ya ƙare. Zan riƙe ki riƙon da za ki manta da abin da ya faru a jiya. Sai dai ki sa idonki a me zai faru gobe. Na ɗanɗana zafi, sai dai ko kuma in ce kwatankwacin yadda kika ɗanɗana. Na yi kuka fiye da na yi nazari a rayuwa har fiye da naki. Hassu, na sani babu daɗi, babu mahaɗin da za ki haɗa, babu wanda zai fahimci kwancin da kika shiga sai ire-iren mu wanda suka ɗanɗani rayuwa kwatankwacin naki. Ki yarda da ni Hassu, gidana cike yake da yara ire-iren ki. Akwai dattijai har da tsofaffi. Idan na samu lokaci zan shigar da ke gidan mama Hadi ki gansu. Cinsu, suturarsu duk suna a hannun ni da mai gidana. Da haka ki saki ranki da kuma zuciyarki insha Allah ba za ki da na sani ba. Barista ta rage tsayin lokaci tana ma Hassu nasiha mai tafe da lallashi wanda har ya sa zuciyarta ta yi sanyi ta sadda kanta ƙasa. A ranta ta aminta da barista kuma za ta iya fallasa mata sirrin zuciyarta mai cike da abin kunya. Hassu ta rantsar da kai ƙasa a yayin da barista